masoya annabi ne, yan dariƙar Shehu Tijani ne, yan faidar Shehu Barhama ne da'iman. Ku bani kiɗan namijin zaki gwanin mu, Gausi Barhama. Ashe mai nema za ya tarar da samu, Gausi Barhama. Mun sha ruwan faira mun wanke jikinmu, Gausi Barhama. Soyayyar Shehu Barhama mun rike ta, Gausi Barhama. Da shi aka yi madar jini da fata, Gausi Barhama. Kwarai. Da'irar masoya Barhama ne, mu da Shehu Samson ba rabuwa. Mu da Shehu Samson ba rabuwa, lamuran mu kullum sai karuwa, zuciyar mu samson ba damuwa, tunda Shehu ne muka ba rayuwa, ko da yaushe mu dai son sa muke, kun ga shi ma'aiki ne ya rike, mai neman raba mu kai kauce, mu a san sa dama mun rikice. Da'irar masoya Barhama ne, mu da Shehu Samson ba rabuwa. Kowa da nasa da'irar mu a Shehu muke daɗa hallara. Kai da ganin mu ka sani Shehu ya gama yi mana sutura, ya ba mu tabbatin zuwa gun ila. Da'irar masoya Barhama ne, mu da Shehu Samson ba rabuwa. Mu da Shehu Samson ba rabuwa, lamuran mu kullum sai karuwa, zuciyar mu samson ba damuwa, tunda Shehu ne muka ba rayuwa, ko da yaushe mu dai son sa muke, kun ga shi ma'aiki ne ya rike, mai neman raba mu kai kauce, mu a san sa dama mun rikice. Da'irar masoya Barhama ne, mu da Shehu Samson ba rabuwa. Ya san daye annabi manzon Allah, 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 annabi manzon Allah. Haba yayi kira zama Abuja maulidin Gausi, Shehu yayi kira zama Abuja maulidin Gausi. Furfuto ku zo ku bugan tambura mutan faira, yau Abuja ta yi kira yanzu babu jira, za mu je mu maulidi. Duk mutumin da kaga yana gaba da ni bai da alaka mai karfi da annabi ne. In yana da alaka mai karfi da annabi zai ganni a wurin kuma zai gane zai san ni waye. Amma an kaga mutum yana zage-zage yana surutai ko yana maka da'awar annabi wani abu yake nufi annabin ba annabi Muhammad. Idan ciki su sani ina son Fadima har abada, nan waje ma su sani ina son Fadima har abada, idan sama ma su sani ina son Fadima har abada, nan kasa ma su sani ina son Fadima har abada. Fadima za ka rike waɗansu su so ka kamar su mutu, Fadima za ka rike waɗansu su ki ka kamar su mutu. Inda za a ce abin da nake nema, wanda na wallaka da wanda nake nema, ita zan tattara a barban babana. Kowa ya bar gabara mashege ne, Shehu kenan. Gogo na ce da shi dan iska ne, Shehu kenan. In dai ka ce da Allah Allah ne, Shehu kenan. Sannan ka ce da annabi annabi ne, Shehu kenan. To dole Shehu bara matsani ne, Shehu kenan. Mu yayan faira ne, lallai mu bajinin Gausi ne, yan walawaiya ne, na mu gwanin faridin ne. Annabi da ambatanka na saba ka ce na zo kusa garkuwa, annabi da tausayinka na jingina a buɗe ƙofar saduwa, annabi. Ya Allah ka ɗauki azabar kabari ga duk wanda ya kwamen da sallallahu alaihi wasallam a wannan bidiyon. A barku lafiya. Ya Allah ka ɗauki azabar kabari ga duk wanda ya kwamen da sallallahu alaihi wasallam a wannan bidiyon. A barku lafiya. Ya si baban faila, Tijjani ne har da riga, ya Muhammad mai musulunci. Manzan Allah
babban sharadi faira ta cika cib dan ku sani ba mai turewa ko kwani ta mana riga sannan da zani na rantse ba mai ture gini ga maza ga